Fitacciyar jarumar Kannywood wato Asma'u Wakili ta fitar da waɗansu sababbin hotuna masu nishaɗantarwa da wasu bidiyoyi, sai ku biyo mu. Amma kafin nan muna roƙonku da ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don muna ɗora sabbin shirye-shiryenmu suke samun ku. Yadda kuka gani waɗannan su ne hotunan da jaruma Asma'u Wakili ta fitar da bidiyoyi. Shin me za ku iya cewa game da waɗannan hotunan, sun ƙayatar da ku? Muna roƙonku da idan yau ne farkon zuwan ku wannan channel tamu ta Albishir TV, muna roƙonku da ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don mu ɗora sabbin shirye-shiryenmu yake samun ku. Mun gode da ziyartar Albishir TV, tashar sahihin labarai na gaskiya.